bari ki ne amarya Zainab ta gari, ranar alfahari ta ki ta zo sai ki yo shiri. Kin dace da ango Abdullahi bai saki garari, zami da kiya har gidanki muna ayyari. Haɗin ya daidai tafiyar kuma za ta yi daidai, halin ku iri dai magiyan ku bar su a can dai. Ki share hawaye yanzu ke kin zarta kawaye, beken halaye kin gada daga iyaye. Yar gidan tarbiyya Zainab mai halin kunya, rana ta bikin nan na kitilar sai mun juya. Kindikin musirata Zainab ke ce yan tadda, shi aure bauta ta hanyar zaki rabauta. Aure ya ɗauru maki gani ya kwaru, tabbas kin tsaru a bikin kowa ya taru. Amarya a gyare sai kamshi kike na turare, dukkanin shari Allahu ya kare. Da'iman ke da shi ku kasance tare, shi zaman tare wata rana sai an saba. Ki zaman haƙuri ke da shi za ya fi riba. Bai taɓa ki ba ai ba magani ba ma kyale ba, sai da ta mutan gari mijinki mutum ne na gari. Mai rufin alƙawari baya aiki sai ya yi nazari. Kyau wata kai ba gargada, da a gidan biki nan ake yi shine ka'ida. To da ganki ga kowa bu mutunci za ya fi fa'ida, sirrin ku ka adana ku yi koyin hali na mutanda. Bikin kowa ya zo iyayen amarya sun zo, kanne duk sun zo koyan amarya sun zo, na ango sun zo a bikin ba mai cin kando. Duka kowa ya zo farin ciki mu ta yaki, ramana ba wata sai ke gaban mu bayan ki. Nan baba mai kida yanzu ma muka fara na fada, mata ku yi rangwada mu ba mu kiran fada, lokaci shi ya hada.